Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato mutane akwai abubuwan dubawa a lamarin Najeriya. Wannan baiwar Allah dai da kuke gani ake interview da ita zan sa muku ku ji mijinta aka kashe. Sannan kuma ta tabbatar da cewa bai da abokan gaba sannan mutanen garin ma sun tabbatar da haka kamar yadda za ku ji cikakken bayani. Ta yi tafiya aka kira ta a waya aka faɗa mata ga abin da ya faru da mijinta an mai kisan gilla kamar yadda za ku ji wanda kuma hakan yake nuna da cewa fa matsalar Najeriya ba iya kidnappers bane ko kuma 'yan bindiga ya kamata a magance matsalar daba da kuma matsalar tsafe-tsafe da kuma matsalar shaye-shaye wanda yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke haifar da irin wannan lamari. Ku saurari abin da ya faru da mijinta ku ji. Ni dai na san ba shi da wani abokin gaba. Gaskiya ban taba ganin shi da wani yau an ce gashi yana faɗa da wani ko wani haka abokin gaban shi ba ko a ce yana gaba da wani ko faɗa da wani tun da nake da shi ban taba ji an ce yau ga wani sun yi faɗa tare da shi ba. Ni dai na san mutumin kirki ne shi gaskiya. Na yi tafiya ma bana gari ina can kawai na je Abuja biki aka kira ni aka sanar min da wannan mummunan labari. Sai na dawo na zo na iska wannan mummunan al'amari da ban ji daɗin shi ba. Dai yanzu ko me za a yi musu ba zai huce raɗaɗin abin da ke cikin zukatanmu ba. To magana mu ta ƙarshe da shi sallama da muka yi sai na dawo sai kin dawo. Na tafi sai wannan mummunan labari da na ji. Kowa san irin yanayin da muke ciki yanzu a yanayi bane na jin daɗi. Mu da yan uwa baki ɗaya kowa da kowa. To ma iya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan wadda ta fara magana sunanta Badiya matar wani bawan Allah ce mai suna Bashir Kwanti. Haka kai suka yi gari an kira su ita ta ma yi tafiya aka kira ta ji wani bakin labari na cewa wasu miyagu a tudun wada Kaduna sun kama mijin nata sun sassara shi ko a ce sun sussuke shi da wuka ya kai guri 8 cikin ma abin da zai fi baku haushi har da yanka mashi al'aura. Kuma ba a san ko su wane ne ba kuma yadda ake magana shi wannan Bashir din ba ruwan shi kamar ma yana harkar siyasa a tudun wada. To wasu daga cikin iyaye da kishiyar maman mun zanta da ita suka ji labarin da kuma yadda abin ya same su. Tunda an ce rasuwa aka yi dole mutum ba zai ji daɗi ba. Dole na yi ɓacin rai kuma amma na haƙuri ne mun addu'a. A ce abin da ya min na ce na yafe mishi wanda suka yi mishi kuma Allah ya saka mishi. Allah ya saka mishi. Na yafe mishi tun kafin ma a ce ga an shigo da shi cikin gidan na ce na yafe mishi abin da ya yi. Bai mun komai ba wallahi. Ba abin da ya yi mun. Amma abin da aka yi mishi Allah ya saka mishi. Allah ya bayyana su kuma. Halin shi dai ba shi da hayaniya. Ba zai zo ce shi bai taba zuwa ya zo ce min wani yi mishi wani abu ko da matar shi ko da wani abu wallahi bai taba gaya min ba. Ba ya da korafi bai taba ce min ga abin da aka yi mishi ko wani yi mishi ba. Wallahi. Bai ki ce gwamnati tana yi ta ce za ta yi kuma za ta yi Allah ya taimake ta. Allah ya taimake ta abin da za ta yi. Mu dai muna fatan Allah ya ji kanshi Allah ya rahama mishi. Allah ya sa ya shiga sa'a. Tunda ba dawowa zai ba ko an yi binciken. To haƙuri shi ya fi Allah ya sa aljanna makoma. Na ya sa aljanna makoma. Bashar a hannuna aka haife shi. Muna tare tun shekara da shekaru. ‘Ya'yanta guda 5 ne manya amaryanmu ce. Allah ya mai gidan marasuwa yau shekaru 18. Ba a taɓa taro irin shi ba tun da ya mutu sai da Allah ya kawo wannan yaro mai albarka. Wallahi ina tare da su ne mata uba su ce ba a taɓa yi min wani abu ba. Sun riƙe ni muna tare da su kishi irin na da ba irin na yanzu ba. Mun zauna da juna lafiya muna kan zama lafiya. Mun yi ɓacin rai matuƙa da gaske. Mun yi ɓacin rai yaron nan ko a shekaran jiya ran da za a kashe shi ya shigo da safe ya gaishe mu. Ya shigo da safe ya gaishe mu bai taɓa ɓata min rai ko uwarsa ba. Muna tare da shi lafiya lafiya. Amma da muka ji wannan abu mun yi ɓacin rai mun yi baƙin ciki. Mun yi ɓacin rai iya ɓacin rai. Kuma kanku ba ku so wannan abu ba yanda za a yi ko kanku ma'aikata. Saboda haka Allah ya mai rahama. Allah ji kanshi Allah ya raya mashi ƴaƴan shi. Allah ya sa musu albarka. Alhamdulillah. To daga su ne kuwa akwai babba aminin shi wato Bala Majaga a inda ya bayyana cewa shekarun shi 47 zuwa 8 da haihuwa kuma ya bari ya guda 5 ciki akwai maza akwai mata har da 'yan biyu. Ya bayyana mu yadda labarin ya zo da kuma matakin da suke so hukuma ta ɗauka. Wayewan garin sati sai aka kira ni aka ce mun wai an kashe abokina wanda ya kira ni shi ma amini na ne na ce mai ƙarya ne ya ce wallahi an kashe Kwanti
wayan shi tana yankewa sai wayan wani polis daga gidan gayu sai ta shigo. Da ta shigo sai na ce to ta tabbata, inda duk abin da haka polis ya kira ka ya faru. Ya ce maza in zo mutuwa nan asibitin Dutse. Na kama hanya na tafi asibitin Dutse, na je na tadda lalle wannan ta'addanci da aka mana abokina ne aka ma wannan ta'addanci. Na yi ta salatin annabi, muka duba shi muka ga suka a jikin shi, a kirjin shi kawai sukan wuka suka 8 ne, banda nan kwiƙoƙin shi da jikinsa ba inda ba a fasa ba. Ƙarshe ma har al'auran shi sun taɓa da makami. Yanda 'yan sanda suke ba mu jawabi, don mu kafin mu zo 'yan sanda sun ji ya ja da rot a nan suka zo suka sa shi a kwata, kuma suka mushi cin mutunci har babu kaya a jikin shi. In dai kai musulmi ne, in ka kalli gawan abokina kuma amini na Bashar Kwanti, dole sai ka zubar da hawaye. To mu muna tunanin wa'annan fusatattun matasa dama sun daɗe suna bibiyan shi, tunda irin wannan ta'addanci ba za a iya haɗa shi a lokaci ɗaya ba, saboda da ƙarfe 10 mutane da yawa sun gan shi ya yi fira da mutane na dare. Bayan ƙarfe 10 ne yana tare da abokanan shi ya ce bari ya gangara nan ƙasa. To a mashin ɗin shi ne gangara wanda ya yi, kawai sai muka samu labarin hukuma ta kira mu tana gaya mana ga abin da ya faru a nan tsakiyar tudun wada dai ma. A cikin abokananmu ga baki ɗaya wa'anda muka tashi babu mai sauƙin kanshi, saboda shi mutum ne ma shi asali di inda za a yi fitina za ka ji yana cewa a duba a yi haƙuri. Shi ba irinmu ba ne masu saurin fushi, shi yana da haƙurin zama da mutane, saboda mutum ne kuma ɗan siyasa, ya yi takara har sau 3. Allah bai ba shi nasara ba, ya iya mu'amala da mutane. To mu abin da muke tunani akan harkokinmu ne aka bibiye shi na siyasa, aka zo aka ci amanar shi. Tunda duk inda muka je da 'yan sandan inda suka sa shiga wannan shi a kwata, babu jini a wurin kwata-kwata. Sannan kuma sun ɗauko wani kyalle na labule sun lullube shi da shi, sun cire mai tufafin shi. To wayar shi sun ɗauke sun tafi da ita. Sannan kuma da suka tafi da wayan suka zare mana sim ɗin shi duka guda 2 da gulo da MTN suka aji. Sannan kuma sun tafi